ورحمه الله تعالى وبركاته يا جيدانن داكي uku da falo akan titin Ring Road kaga yanayin location din gidajen da ke guraren gurare ne masu gine gine masu kyau kwarai da gaske gida ne yayi kyau kwarai da gaske abun ma sai wannan ya gani gashi nan daki hudu da falo ne gashi gashi zamu shiga yanayin cikin gida wow masha Allah gashi yanayin baranda ne kaga baranda ce ta gida nan dakin ban dakin waje gashi masha Allah gashi wannan duk baranda ce ta cikin gida da kake ganin ta gashi ga ventilation ko ina gurin shan iska ne a cikin gidan gaskiya gida yayi kyau kwarai da gaske sinan daki ne shi ma da ban dakin sa gashi shi ma da ban dakin sa gashi masha Allah yawa ga falo masha Allah ga yanayin falo mun shigo ga window a falo guda daya ta ganta doguwa guda biyu ka ganta doguwa guda uku duk wanduna ne na cikin falo wannan in an bude iska za ta shiga ko ta ina nan kitchen ne gashi is too big yana da girma so ga ventilation dinsa kitchen yana da ventilation dinsa shi ma masha Allah sai ga dakuna na ciki da zamu shiga ga master bedroom ga do wardrobe da komai da dressing room komai zai shiga ciki is too big shi ma yana hada da ban dakin sa ka gan shi masha Allah ga ventilation din sa shi ma wannan daki gida ne cross ventilation kusan ko ina da ventilation na shan iska a cikin gida ga irin yanayin fitulu switch kayan wuta masu tsada wanda suke cikin gida ga wannan daki shi ma cikon na uku kenan yana da ventilation din sa da window da gurin shan iska daban-daban ga ban dakin su wanda za su share da dakin da yake gefen sa shi ma gashi nan an sa komai da komai a cikin sa gashi ga daki na cikon daki na hudu kenan masha Allah gaskiya gidan yayi kyau kwarai da gaske a yanzu masu yawan da gani ga yanayin tasawirin gidan gashi in ka fito haka kamar baranda ce zaka fara tarawa ka ga yanayin baranda inda aka gina ta da yanayin fitulu da ke guraren masha Allah